Makaranta ta gayyaci mai kuma likitoci za mu kira su daktoci ne waɗanda suke ma'aikata a asibitoci mabambanta. Malama ta farko da za ta gabatar da wannan muhadara ita ce Dr. Fatima. Za ta yi mana karatu akan maudu'i da ke da take akan matsalolin da mata ke fuskanta lokacin haihuwa da kuma bayan haihuwa. Insha Allah za mu so malama ta yi magana a mintuna 50 wanda shine tsarin zaman. Sannan malama ta biyu wanda ita ma za ta yi mana muhadara akan hanyoyin magance matsalolin da mata ke fuskanta lokacin haihuwa da kuma bayan haihuwa din. Kun ga kenan magani da fatan 'yan uwa za su ba da haɗin kai wajen ba da kunnuwa na sauraro da zuciya ta fahimta. Da Allah a saurara a ba da haɗin kai ƙwarai da gaske. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala musu jagora ya sa su faɗi daidai abin da yake kuma kuskure Allah ya shafe su a zukatansu gaba ɗaya. Malama ta farko bismillah. Duka biyu? Wannan kuma sai Ok, yana samu? Haka? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 'Yan uwana mata ba ni kawai in rike su ba matsala insha Allah. Kice barkan. Ko ‘yan mata iya kanne da yayi ‘ya'ya. Kika sa sai ya ki zama. Ni ina matuƙar murnan bar magana. Ya ba shi mai gani ban san ya zai musu. Ai ya ki ne fa. Kai. Yayi ba. Ni ma na ga bai zama. Ta ci gaba kawai. Ci gaba malam. Ina matuƙar murnan Okay. Ka sa wannan. Rike wannan. ɗayan bai yi ba ko? Sai an ƙara. Na fahimta. To shi kenan. Ina matuƙar murnan samun damar mu zauna mu tattauna akan abin da ya shafi al'umma, da ya shafe mu mata, da ya buwaye mu ya addabe mu kuma a matsayin mu na masu harkar lafiya. Abubuwa ne da dama da za mu ƙoƙarin mu ɗan yi takaitaccen bayani a ɗan lokacin da aka bamu. Muna fatan kuma Allah ya karɓa daga gare mu, ya ba mu ikon fahimta, ya ba mu ikon ɗabbaƙawa. Allah ta'ala. A fara ina so in ɗan yi wani ɗan abin da batu yake kira survey, wato in fahimci mutanen da suke sauraro na. A cikinmu nan akwai wanda suka haihu ko? Akwai wanda suke da jikoki? Akwai wanda suke da surukai? Alhamdulillah, na yi murna. Wace abu da ya shafe mu ne duka. Ashe da abu da zan taho ba wai abu ne da wani ba zai mai cika inda na doso ba. Tun ba kakanninmu ba da suke nan wurin da kuma surukai. Ina fatan za su ba mu kunnuwansu su saurara, sannan kuma mu ƙoƙarin mu yi aiki da za mu ƙoƙarin yin bayani insha Allah. Abu na biyu shine akwai wanda a cikin mu ta taɓa zuwa asibiti ko likita ko wanda ya duba ta yace jini yayi ƙasa, tana da buƙatar ko a ƙara jini ko a bata ƙara mata jini? Akwai? Alhamdulillah. Akwai wanda ta taɓa zuwa asibiti aka ce mata jini ya hau tun ba idan haihuwar ciki ya miƙa ba ya wuce wata 5? Akwai? Mun taɓa jin labarin wata taɓa yin tsinkau? Da kyau. Ashe abin da duk dai mun san su. To,
abin da farko da za mu yi ƙoƙarin yin bayani a kai shine a ce mace jininta ya yi ƙasa. Kuma abin da ya kamata mu fahimta da wannan abin shine mu mata yadda Allah ya yi duk ɗan adam a farko na goma kafin a ce mutum ya kai gaba amfani da sinadaran jiki da yawa. Ɗaya daga cikinsu abin da ma'adanin da ake kira iron, ban san me ake kiran iron da Hausa ba, da Larabci ana ce shi dai hadid. Ana buƙatan wannan sinadarin a jiki saboda duka sassan jiki da duk abubuwan da ke cikin jiki su girma yadda ya kamata. To mu abin da ya ƙara mana matsala shine a lokacin da mace ta fara yin al'ada, duk wata zuban jini da take yi tana fitar da wannan sinadari na iron. Na farko kenan a ta yi aure ta samu juna biyu. Muka ce shekara 10 na farko muna buƙatan wannan sinadaran ko? To haka shi ma jinjirin da ke ciki yake da buƙatan waɗannan sinadarin. To ashe a lokacin da mace ta ɗauki ciki ga ta tana da buƙata saboda wato al'adarmu na yau da gobe. Mafi yawanci idan muka duba za mu ga al'adunmu yakan sa shi wasu daga cikin sinadaran nan da ya kamata lafiya mukan zamana ko garin girki ko garin sarrafa abinci duk sun tafi a ruwa girkenmu. Zan ba da ƙaramin misali man ganye. Kila kun taɓa lura idan kuka yi magana da masu harkar lafiya za su ce muku idan za a yi amfani da alayyahu ba a son a dafa shi ya jima da yawa, an fi son kawai a ɗan bashi tsoro ne minti 1 minti 2. Ba wani abu bane ba saboda sinadarin nan na iron ya zama yana cikinsa. To amma mu kuwa wata idan ta tashi kwanan nan ma na ji ana daka shi tun ba idan an yanka shi tare da shi mai ɗan ƙarfi ɗauraye sai a zubar da ruwan koren. To duk waɗannan abubuwan da ya sa kenan mafi yawancin matanmu idan aka kirga mata 10 akalla 4 idan ba zai zama na da ƙarancin jini a jikin. To ita kuma me illan wannan ƙarancin jinin? Ƙarancin jini ce. Ko dai zai zama na garkuwar dan malaria da bai kamata ya kwantar da ita ba sai ya kwantar da ita. In ba a hankali ba har ta samu abu da muke kira malaria mai tsanani wato severe malaria, ko a fara samun tsinkau ko a fara zuban jini a ce sai an ƙara jini, ko a ce ta shafi koda ko ta shafi huhu ko ma ta shafi anta. Duk ba wani abu ya kawo wani abin saboda garkuwar jikinta ya yi ƙaranci saboda ba ta da jini yadda ya kamata. Banda wannan shi ma jinjirin da ke cikinta ai mun ce yana da buƙatar wannan abin saboda ya girma yadda ya kamata. Rashin jinin nan yana sa yaro idan farkon ciki ne tana iya taibari, idan ciki ya yi nisa yaro ya zama da baya girma yadda ya kamata. To babban ma matsalan shine a zo a haifi yaro ba ya da kaifin kwakwalwan da ya kamata a ce duk ba da wani abu saboda ƙarancin jinin ta shiga ciki da shi. Baba da ni take? Okay. Yawwa. Ya mace take sanin cewa tana da ƙarancin jini a jiki? Mafi yawanci wata za ta ce tana yawan jin kasala. To matsala kuma shine kasala sai a ce to ai duk mai ciki mai juna biyu ita ma tana fama da kasala, ko ba haka ba? To ashe tunda ba za mu san wani me ya kawo kasala nan ba, ko haka cikinta yake zuwa ita da kasala ko kuma wannan kasalan saboda ƙarancin jini ne, kamata sai a je asibiti sai a duba. Idan kuma aka duba ko a ce miki a fara shan sinadari ko kuma a yi sauran abubuwa da ya buƙatu a yi, amma muhim ɗin shine a je asibiti a duba a san menene matsalan. Shi kanshi wannan rashin jini yana iya kawo bayan haihuwa wanda za mu yi bayani a gaba insha Allah. Abu na biyu da za mu yi magana a kai shine hawan jinin masu ciki. Hawan jini nau'i. Na san yanzu mun san cewa idan shekara ta miƙa dole ta kai shekara 50 ko fi, idan ta ce tana da wani za a ce to ai dama yau da gobe ne kujuban duniya. To amma wadda take shekara kuma 18 fa 19 20
daga samun ciki yayi wata 5 shikenan sai ta je asibiti sai a ce jini ya hau. Wannan babban matsala ce, matsalar da ta addabe mu sosai fiye da yadda kuke tsammani. Kuma matsalar nan tura su ba su cika samun shi ba, mu ya fi shafa. Mace cike shekarunta 18 ko kuma a'a haihuwa ya miƙa, tana haihuwa na 7 ne ko na 8 ko na 9. A halin yanzu ma wallahi ba dole sai irin waɗannan nau'in matan bane suke samun wannan matsala, kowace tana iya samun abin nan, ko matsala ne ga yanayin rayuwar mu yadda ya canza da abubuwan da muke ci, Allahu a'lam, amma mu dai ya buwaye mu. To amma ya za a yi mace ta gane cewa tana da wani matsala? Na san a halin yanzu da yawa daga cikin mu sun san cewa hawan jini cuta ce da suke cin jiki ba tare da ka sani ba. A turanci abin da muke kira silent killer, wato sai ta kashe mutum fau kawai ya wayi gari sai a ce sashin jiki ya shanye, ko ya kwanta da shi ba za a tashi da shi sai dai a balla kofa. Hawan jini ya hau ya fasa jijiyar da ke ba kwakwalwa jini, ina za a kai labari? Ba za a kai labari ba. To amma daɗin abin da a ce mace za ta riƙa yin awo, duk inda kika je awo, in dai sunan shi inda ake awo, to duk zuwa ba fashi za a duba hawan jini. In dai kina zuwa awo ne ke zuwa awo ba a duba hawan jini, gaskiya kake koma, ba awo suke yi ba, wani abin daban suke yi. Banda duba hawan jini ana gwajin fitsari. Ko akwai inda muke zuwa awo wanda ba a cewa duk zuwa a bada fitsari a gwada? Akwai? In dai ma akwai, dan Allah kake koma, domin cikin kankan abin da ya kamata abubuwan awo su yi kenan. A duba hawan jini, a duba fitsari, a tambaye ki in kina da matsala, a duba jinjirinki. To da a ce tunda mun san cewa wannan abin da ake kira silent killer ne, yana kisa ba tare da an san ma yana jiki ba, yayi ma jiki katutu, ashe dole ne a rinka zuwa asibiti saboda a rinka duba waɗannan matsalolin. To inda muke samun matsala shine yarinya shekara 18 ta yi aure wata 6, ciki wata 6, tana zuwa awo yau gobe, kwatsam sai ta je awo sai a ce ai jininki ya hau, wato jini ya wuce 140 bisa ga 90 ko 90. Sai a ce gaskiya malama jini ya hau, ya kamata ki je babban asibiti. Sai ta rushe da kuka, sai su mamanninmu su kakanninmu su ce ciki wata 6, Allah ya tsare ta je shika, kuma mu kuma idan muka gama gwaje-gwajen mu sai mu ce ai sai an zubar da ciki. Wata idan ta ɗauki mayafinta ta juya ta waiwaye ga bata ga kowa ba, ta balle ba ta dawowa, baya haihuwan ɗa mai ido. Shi wannan babban matsalar shi ake ce ma pre-eclampsia. Pre-eclampsia da zan kwatanta shi a Hausance, wato guba da ke gudana a cikin jinin mai juna biyu, shine pre-eclampsia. Ba toxemia of pregnancy ba, toxins, wato guba ce take yawo a cikin jininta. Kuma ba a samu shi sai idan ana da ciki ne da uwa a cikin jikin mace ya zo da matsala, shine sai ya fara sakin wani sinadari a cikin jini, sai ya fara jini ya hau, sai ta fara samun matsala a cikin fitsarinta. Idan mu muka gwada asibiti sai mu ce mun ga abu da ake ce ma protein. Idan da tana da lura za ta iya ganin ma jini yana kumfa. Daga nan sai ta fara cewa ta fara ganin dis, ta fara ganin bibbiyu, tana fama da ciwon kai, ta afa panadol 1, ta afa panadol 2, ba sauki ciwon arni. Sai ta fara cewa ulcer ko? Ulcer ga mai ciki ba abin da za ta je ta sha Gestid bane ta kara gaba. In kuma ta sha Gestid so 1 ba sauki, ta je asibiti, kila pre-eclampsia ce. Ita wannan pre-eclampsia din nan ba ta barin wani sashi na jiki kwara 1. Wannan ciwon kan nan da gani dishi din nan da gani bibbiyu din nan, wata ma ta dinga kwara amai, alamu ne na cewa jini baya zuwa kwakwalwa yadda ya kamata. Idan kuma aka bashi haka daga nan sai a samu mai tsinkau, ba san ko kuwa ba da kuke kiran shi kenan ba, tsinkau ke ce mishi, na ga yana da sunaye da yawa ne, tsinkau ko yawa. Daga nan wannan ciwon ulcer da take ji din nan ko ai anta ce, ita wannan cuta ta pre-eclampsia ta shafe ta, wanda daga wannan ciwon ulcer tana shan Gestid, wata kafin ta zo asibiti za ta ce miki roban Gestid din gabaki ɗaya ta kwankwaɗe shi. Kafin ta zo asibiti idanu har sun kada, shawara ya shiga. Abin da ke cewa shawara ke da ko idanu su kada, ba shawara namu na gargajiya ba, shawara na ka ga mutum ka ga idanu sun kada, alama ai anta ta tafi kenan, ko ba haka ba? To kun san me matsala anta kuma? Idan ciwo ya shafi hanta, daidai da jini
idan ka yanke ba jini yana daskare ba sai jini ya daina zuba to wallahi jini ba zai daskare ba. A haka za a haihu, ai kun san matsala ta abu. Ashe idan jinin nan ya barke sai Allah, daga nesa kana zuwa ɗakin haihuwa kawai za ka rika ganin jini ne na kwalala a ƙasa, baya daskarewa saboda sinadarin da ke sa jini ya daskare hanta ce take yin ta. Yanzu kuma cutar ta shafa hanta. In muka dinga ba da jini tana yi kamar famfo kake, yana shiga ne yana fita. A lokacin sai ku ji an ce ki kira danginku muna buƙatar jini fresh, wato wanda aka ɗiba a halin yanzu. Idan Allah ya taimake mu, da yake jini wanda aka ɗauba a halin yanzu yana da wasu sinadarai da idan Allah ya taimake mu zai iya sa jinin ya daskare. Saboda jini bai daskare ba fa yamma lahira salamu alaikum kenan. Duk kuma me ya kawo wannan abin? Saboda lokacin da ta je asibiti aka ce jininki ya hau, an ga matsala a fitsari, kila cikin wata 6 ne, za ta ce za ku zubar man da ciki. To idan ba a zubar da ciki ba matsalar haihuwar guzuma za a yi. Ɗa kwance uwa kwance, wanda wannan wayar nake na uwa ne, wake ta ɗan? Ai ba ta ɗan. Ko ba haka ba, tunda bai ma isa haihuwa ba, ɓari ne. Kuma wannan zubar da cikin take gudu ɗin nan zai faru saboda ko bai fita ba zai mutu a ciki. Cutar pre-eclampsia kenan, kuma cutar arewa ne, ko a Najeriya ya fi mana katutu a arewacin Najeriya. Har yanzu kuma matsala ba mu ma gano me ke kawo ta ba. Abin da dai muka sani shine wanda ba ta da juna biyu ba ta fama da pre-eclampsia. Amma ainihi me ke kawo pre-eclampsia har yanzu ba mu gane ba. Allah ya bar mu kanshi sani. Amma muna fatan insha Allah a ci gaba da bincike har Allah ya sa. Domin idan aka gano matsalar abu ai an fi kusa da ikon Allah a samu maganin sa, ko ba haka ba. Amma kafin nan maganin pre-eclampsia shine a raba ɗa da uwa. Saboda haka iyayenmu kakanninmu dan Allah, kun ga mu amana aka bamu, Allah ya sa muka je aka koyo abin nan a iyakan ilimin, gwargwadon ilimin da Allah ya bamu. Ba za mu cuci ɗan uwanmu ba. Idan har aka ce miki kina da matsala a jiki, matsala har ya kai ga sai an fitar da cikin nan saboda a ceto ranki, ku yarda da mu. Wani lokaci ma inda abin yakan zo da takaici, wallahi dan makila ya mutu a ciki. Sannan saboda ana son a yi gaggawan a raba ɗa da uwa, saboda na ce muku ma dama ɗan nan na ciki, shi cutar nan ba za ta tsaya ba. Wani lokaci har tiyata sai an yi, ba da muna so ba. Wallahi wani lokaci haka za mu ga muku bayani, muna yi kaman wani mu da kakken zuciya, za ka shiga ɗaki kai kuka, amma ya ka iya, ana so a ceto rai ne. Fatan dai mu dai ku ba mu haɗin kai, Allah Ubangiji ya sa a dace. Kaɗan kenan daga idan na ce zan fara maganar pre-eclampsia da eclampsia ba za a ƙare ba, so haka kawai zan bata a nan wurin. Idan kuna tambayoyi sai idan Allah ya ba mu iko sai mu amsa insha Allah. Amma mun faɗa cewa pre-eclampsia tana iya kawo tsinkau ko wannan jinin ne idan ya hau ta fara wannan ciwon kai, matsanancin ciwon kai da baya jin panadol. To idan ba a hankali ba daga nan kawai kuna cikin magana sai ku ji ku ganta ta fara jijjiga, tana tsinkau. Dubu sun mutu daga wannan tsinkau din. Wasu kuma saboda illar ita wannan pre-eclampsia din a jikinta sai ya sa uwa ta fisge daga cikin mahaifa. Ai mun san cewa uwa bai da nace uwa ina nufin placenta. Muna da wata suna ma uwa? Baba, me ake kin gane uwa ko? Wanda ke fitowa bayan haihuwa, uwa. To ai mun san ga ɗa ko? Sai ga uwa, sai ga mahaifa. Ita uwa ita take ɗiban sinadarin da ɗa yake bukata daga mahaifa ko ya bashi. To saboda wannan cutar pre-eclampsia sai uwa sai ta fisge daga mahaifa. Me zai faru? Ɗa zai mutu ko ba haka ba? To banda ɗa ya mutu, wannan fisge wannan ai shi yasa idan aka haihu muka lura cewa idan uwa za ta fito ana ɗan samun jini ya zuba ko ba haka ba? To a lokacin da za ta fisge ɗin nan a cikin ciki shi ma za ta fara zuban jini. Kuma ita uwa tana da wani abu, ma dama bata fice gaba ɗaya ba, an dinga zuban jini kenan. Shi yasa idan aka haihu mukan bada allura da gaggawa ko, saboda ya sa uwan ta fice daga mahaifa gabaki ɗaya a samu jini ya tsaya. Saboda idan jini bai tsaya ba matsala ce. To abin da ake kira abruption kenan. To mafi yawanci daga cikin masu matsalan hawan jini na haihuwa ɗin wato pre-eclampsia abin da kan kashe ɗansu kenan, abruption. Uwa ta fisge daga mahaifa, ɗa ba zai samu abinci ba, uwa ta fara zuban jini. Ɗa ya riga ya ma mutu, amma yanzu a samu ma jinin ya tsaya ita ce babban matsala.
banda wani akwai kuma wani matsala mai kusa da shi da kan kawo mace ta rinka zuban jini kuma kafin lokacin haihuwa. Ai ina kyautar zaton zuwa yanzu mun san cewa duk zuban jinin da mace za ta yi ma daman ba lokacin haihuwa ba, ko da ko cikin naƙuda ne matsala ce, ko ba haka ba? Na taɓa jin wata ta ce min wai ita duk naƙudanta mai jini take yi, shi yake kashe mata 'ya'yanta. Kuma haka ne, yadda ta yi bayanin haka abin yake. Naƙuda mai jini, a wurinta na fara ji naƙuda mai jini. Ita abin da ke faruwa da ta fara naƙuda ya ɗan katso sai uwa ya fisge daga mahaifa. Nan da nan ɗa wata 9 sai ya mutu. Haka za ta haifi a lokacin ta haifi 7 dukkansu sun mutu a cikinta. Kuma ba sa ta ce har ta fara naƙuda tana jin motsinsu. Amma da ta ga jinin nan ta san cewa ɗan nan ba zai sha ba. Haka duka yaranta suke mutuwa. Naƙuda mai jini kenan. To amma wata ba sai ta yi naƙuda ba. Ba sai ta yi naƙuda ba. Ƙila ko a yayin saduwa sai ta lura tana ganin jini. Shi yasa za mu ce ma da mace ta san tana da juna biyu idan har ta ga alamun jini ko a lokacin saduwa ko haka nan kurin ba tare da wani matsala ba, ta garzaya ta tafi asibiti. Akwai yiwuwar cewa ita wannan uwan ita ce daidai bakin hanyar fitan ɗa. Ya kamata uwa ta zama duk wani sashi a cikin mahaifa, amma idan ya zama ita take ƙasa ko motsin bebi wani lokaci zai iya ya duki uwa sai ya fara zuban jini, ko kuma saduwa a yayin saduwa sai a duki uwa fa mun gane fahimtar da abin da nake bayani jama'a, muna ganewa? To shi kenan. To uwa sai ta fara zuban jini, wata kila 4-5 za ta ga ɗan jini ɗan kaɗan, sai kuma idan ciki ya miƙa zuwa wata 7-8 sai ta ga wani zuban jinin da ya fi wancan na farko, kuma duka babu ciwo. To wata za ta ce tunda ba ciwo ai shi kenan zai tsaya da kanshi. Ba haka bane ba abin, ba haka bane ba. Abin da ake kira placenta previa kenan, kuma mun fi samun wannan matsalan a cikin waɗanda aka taɓa musu tiyata. A cikin mu da aka yi mata tiyata na fitar da ɗa CS ko ɗaya? Asha? To, kwara ɗaya ke da? Biyu ke nuna ta? Uku. To, duk mace, kun san cewa duk macen da aka taɓa mata tiyata ba mace bane da ya kamata ta yi awo a ƙaramin asibiti, kuma ba domin wani abu bane ba saboda irin waɗannan matsalolin. Zai iya yiwuwa uwa maimakon ya je ya zauna inda ya kamata ya zauna sai ya zauna a ƙasa, ya rika kawo mata wannan matsalar zubar jinin. Wata ma ba za ta zubar da jinin ba kwata-kwata, sai kawai an fara naƙuda sai ya zo da matsala. So ya kamata duk wanda aka taɓa yi ma tiyata idan ta sami ciki ta yi awo a babban asibiti. A cikin kuma abubuwan da ya kamata za a yi mata hoton ne zai nuna mana ina uwan yake zaune. Kaɗan kenan daga cikin matsalolin da aka iya samu, suna da haka yawa, kawai muna ɗan yi ne a gurguje. To yanzu idan kuma aka fara naƙuda fa, naƙuda dai musan cewa wata 9 ne ya kamata ya zo ko? Naƙuda duk da bai cika wata 9 ba. Yau da ba ina so in tambaya na ce duk lokacin da na samu dama iyayenmu da kakanninmu da yawa ina son su faɗa min yadda ake ƙidayen ciki. Idan aka ce wata 9 lokacin sauran wata 1 kenan lokacin haihuwa, ko kuwa ta gama sai haihuwa. A wata 10 ake haihuwa ko a wata 9? Wani yakan shiga 10, wani kuma a 9. Kowa da ƙidayen shi, amma daga 9 zuwa 10 dai mun muwafaka cewa lokaci yayi ko? To amma mun san cewa ne bai kai 9 ba ai lokaci bai yi ba ko? Haka zalika idan aka wuce 10 ina fata mun san akwai matsala. Kun san wani yaron sai an ɗan taɓo shi sanda yake fitowa, amma ba kwantacce ba fa. Ba kwantacce nake magana ba ni, domin shi kwantacce ni har yanzu ban gane kan shi ba tukunna, amma ga ogana ban sani ba, kila ta gane kan kwantaccen ciki. Idan mace ta fara naƙuda, kuma naƙuda a lokacin da ya kamata, me alamun naƙuda? Za ta fara jin ciwo, dama ciwo tun daga wata 8 za ta fara ji, amma ya ɗan katso ya bari, ba zai dawo ba sai bayan awa 2 awa 3, ko ba haka ba? To a hankali zai fara zuwa duk minti 10 har ya fara zuwa duk minti 5. Saboda ba ma son ku ta je dawo tun ba yanzu da asibiti yayi nisa fa, an fi son sai idan naƙuda ya kan kama sannan sai ka zo asibiti, wato duk minti 5 kamar agogo. A yi naƙuda kamar agogo ce, duk minti 5 kina jin shi ya katso lafiyayye, bayan minti 5 zai kuma, bayan minti 5 zai kuma, sai a zo asibiti. Wata kuma za ta ɗan ga abin da ake ce ma
shine zaki wallahi ban sani ba wannan jini majinan ne shine zaki to faya daban ce ko yawwa ina fata mun san cewa faya a duk lokacin da ta fashe ko lokacin haihuwa ko ba lokacin haihuwa ba dole a garzaya asibiti ko mun san da wannan dalili ko biyu daya idan faya ta fashe wato yanzu komai na iya fitowa gashi hanya bata riga ta bude ba amma igiya shi ke hada uwa da ɗa ko ba haka ba igiya muke ce mishi cibi na iya biyo baya lokacin da baya ta fashe to ita kuma cibi ba shi yake hada baby da uwa ba idan cibi ya biyo baya me zai faru da ba zai samu abinci ba kenan kuma zai mutu shi yasa da faya ta fashe a garzoyin asibiti na farko kenan na biyu kuma shine madaman faya ta fashe akwai yiwuwar kwayoyin cuta su shiga daga gaban mace zuwa cikin mahaifa suna iya ma baby illa suna iya ma ita kanta mahaifar illa to shi yasa duk lokacin da faya ta fashe ko kin ji naƙuda ko baki ji naƙuda ba dole ki garzaya ki taho asibiti idan kin ji ciwo ya kan kama a zo asibiti idan ga alamun zaki tun ba idan tare da ciwo ba kuma lokaci yayi shi ba da alamun naƙuda ne to amma abin da muka sani shine a duk lokacin da naƙuda ta kan kama to idan rana yanzu ta fito naƙuda ta kan kama to bai kamata ki wuce faduwar rana ba kina naƙuda shine abin da bature zai ce the sun does not rise and fall on a woman in labor na awa 12 kenan ko ta kariban ko ba haka ba tsakanin faduwar rana da fitowar shi ai awa 12 kenan duk naƙuda da ya wuce awa 12 akwai yiwuwa akwai matsala ba wai ba za ta iya haihuwa ba amma akwai yiwuwa akwai matsala shi yasa ko da karamin asibiti mace take naƙuda ya wuce awa 12 wani lokaci ko kafin ya kai ga haka suka ga cewa baya tafiya a yanda suke tsammanin ya kamata ya tafi kamata yayi a shirya ta a kai ta babban asibiti saboda a duba a ga menene yasa naƙuda ba ta tafiya yanda ya kamata idan abin da zamu iya mu taimaka ne a taimaka idan kuma abin da ba za a iya bane ba akwai yiwuwa a yi tiyata ko tsokaci mun sani cewa da yawan suna awo amma haka nan kuma mun san cewa da yawan ba sa son zuwa asibiti su haihu wasu lokaci matsalar daga mu ne wasu lokaci matsalar daga ku ne wani lokaci matsalar ma daga babu ne ba Buhariya ba Tinubuwiya ko mun fi so a haihu a asibiti hada matsalolin maza ba ai wa'annan topic ne ma babba kai jama'a kai Allah shi kyauta ai kuwa tunda dai baki zaki fito da kanki ba ai sai da izini zaki zo sai kuma an baki tallafi duk yadda kike so ki taimaki kanki idan ba taya ki ba akwai matsala to Allah ya mana jagora to shi matsalar naƙuda a gida ko kuma a kira anguwan zoma ko ma wani lokaci ma za a ce mana nurse aka kira wani lokaci a ce ma likita aka kira a gida a zo a taya ka haihuwa akwai wasu abubuwa da zan dan faɗakarwa a kai saboda ko da wata ta zo taya ki wani abu a gida kar ki soma ki bari ta miki wasu abubuwa ɗaya daga cikinsu shine akwai wata ƙwaya da ake kira cinnaka mun san shi? Mun san cinnaka? Ya sunan shi to in mun san shi. Yawwa, ta san shi kuwa, sun san shi. Miso ba? Miso ɗin nan, ƙa'idar amfani da miso a asibiti ake amfani da miso. Bai kamata a zo gida a sa miki miso ba. Ko ta yaya ne miso ɗin take bai kamata a zo ba. To inda ma muke samun matsala saboda bala'i mu kun ga asibiti ko za a gwada a yi kaza a yi duba a komai da komai in muka tashi yadda muke tsoron miso aka muke cikin kunashin faɗa muku kamar ta wai a ɓaɓɓalla shi ƙwaya ɗaya a ɓalla shi 8 sannan a saka ma mace 1 bisa 8 wata kuwa sai ta zo ta ce mana angon zoma wata doctor da ta zo gida ta sa mata ƙwaraya a baki ta sa mata huɗa a gaba ai kuwa 1000 sun mutu wallahi tallahi 1000 sun mutu saboda wannan matsala ai bai sa ake ce mata cinnaka ba tana cizo ba da kamar cinnaka ita naƙudar ta ba ta yi tana kakkautawa kawai alaƙul take yi in ta dinga to kusa matsala alaƙul din nan wallahi 1000 mahaifa ta fashe saboda misu
ainihi ko da aka fito da miso ba ma dalilin da yasa aka fito da ita kenan ba, an fito da ita saboda amfani ne na bayan haihuwa, saboda wannan zuban jinin da muka yi magana sai ya sa naƙuda ta kama da kyau, sai ya tsayar da jini bayan haihuwa. To da muka gano sannan a hankali sai bincike ya nuna cewa ana iya amfani da shi amma ɗan ƙalilan saboda a sa naƙuda ya zo. To mu da muke ba 1/8, wata an bata 1 nan 4 5 nan ba 5 ba 5 tablets 5, mahaifa ta fashe, ɗaya ya mutu, ita ma ga ta nan yamma ga lahira. Me aka yi kenan? So saboda Allah jama'a, don Allah, kowace ce ta zo ta taya ki haihuwa a gida, da kin ga ta fito da miso, kin ga ko 100 ta raba shi za ta baki 1/100. Bai kamata ba, a gida ya kamata a yi wannan abun ba, saboda ita miso wawan magani ne. Ogana ita ce organ miso, za ta yi muku ƙarin bayani akan miso. Sakaran magani ne. Wata za ka bata 1/8 din nan a zauna lafiya, wata hatta 1/8 din yana iya fasa mahaifarta. To mu ko idan a asibiti ne aka saka, ana yi ana dubawa a ga yaya tasirin imiso din a jikinka, da mun ga cewa naƙudan ba irin ba hankali, maza za mu iya ma mu saka hannu mu kokari mu ciro abin da ya rage, ko kuma a ce kai wannan saboda matsalar naƙuda da baya kakautawa, duk lokacin da mace take naƙuda baya kakautawa, jinjirin baya samun iska, baya samun sinadari, komai ya kame kam, kafin ki ce wani abu ɗan zai mutu. In ba hankali ba, daga nan mahaifar ta fashe saboda mahaifar ta gaji, tana yi ba saki kwata-kwata. Saboda haka kan wata a zo a bata miso a gida ta karba. Amana ce fa wannan jikin namu, amana ce. Na biyu shine wani allura, shi ma kanin miso din ne. Mu a asibiti muna ce mishi oxytocin. Ni ba ma ga dalilin da zai sa wanda ta zo taya ka naƙuda za ta saka maka kanula ba. Daga kanulan wai sai a ɗauko, za ku gan shi a wani ɗan ƙaramin kwalba, a zuƙo shi kawai sai a tura shi. Wanda aka ba bawa ta sani, domin da an bata cikin minti 5 10 ita kanta ta san komai ya canza. Habawa shi da kafin minti 30 ɗa ya fice, kamar bala'i pau zai fice ɗan neman nan. In tana da mugun sa'a ne ɗan ya sha, in ko ba a ci sa'a ba ɗa ya mutu, ko mahaifa ya fashe, ko ita ma kanta idan jini ya ɓarke, wallahi sai lahira. Me aka yi kenan? Saboda haka wanda ta zo ma za ta taya ki haihuwa a gida, wallahi mun sani wani lokacin haihuwa yakan zo ganga kafin ka je asibiti ma abin da zai faru ya faru. Duk da ko ya faru haka, mukan ce a zo asibiti mu dan dudduba. So da yawa wata za ta ce a mota ta haihu, za ta zo za mu duba mu ga cewa uwa ya fita gaba ɗaya ne, saboda ita kanta uwan nan idan bata fita gaba ki ɗaya ba, ai ko kakanni mu sun sani cewa idan aka juma uwa bata fito ba, matsala ta abu. Ko kuma uwar ta fito amma bata fito ga baki ɗaya ba, shi ma an dinga zuban jini kenan. To da abubuwan da zamu duba kenan a asibiti. Shi wannan miso din idan ya kamata mu bada, idan kuma wannan allura ne ya kamata mu bada, duk mu bada, duk saboda dai jini ya zama da ya tsaya. A duba halin da baby ke ciki. Duk wanda idan baka je asibiti ba za a yi maka ba. To kalubalen mu, mun ce naƙudan da ta wuce awa 12, ko da asibiti ne kike, idan karamin asibiti ne kamata yayi su tura ki babban asibiti, saboda da akwai alamu kila akwai matsala. Ba muna cewa ba za ki iya haihuwa bane ba, da yawa za su haihu duk da haka, amma gara ya zama na ana asibiti saboda a duba a gani idan akwai matsala ce. Wata tara ba wasa bane ba. To saura minti nawa nake da shi? saura minti 20. Okay, to insha Allah fine. To wanda yake da dangi da wannan, wanda yake da kusanci da wannan shine tun ba ga wadda take da ciki na farko ba, ko kuma wanda haihuwa ya mika mata, haihuwa na 6 7 8 haka, ko abin da ya fi haka. Ta saba tun ba wanda ita sababbiya bace ba, haihuwa na 6 ko na 7 ko na 8, ta saba naƙudanta awa 4 awa 5 ta haihu, sai ta ji ga ciwo fa ya kankama, ciwo sosai na naƙuda, amma ɗa ya ƙi ya fito. Wani lokaci idan ma ba a je asibiti ba, a kwana a ini, amma gashi ana naƙudan ba ƙaƙƙautawa amma kuma baby bai fito ba. To wato an sami abin da ake ce mu obstruction kenan, hanyar baby ba zai iya fitowa ba. Idan ciki na fari ne, ɗaya daga cikin dalilin da zai sa yaro ba zai iya fitowa ba shine kila ko ƙugunta kenan, ko bai riga ya gama girma yadda zai bai kan ɗa ya fito ba. Shi yasa za ta iya kwana ta ini
tana naƙuda amma ciwo take sosai amma baby ba zai fito ba. To matsalan wannan shine idan aka ci gaba a haka yana iya kawo abin da muke ce ma yoyon fitsari, banda ita ma ta galabaita, kuma mafi yawanci yaran mutuwa suke yi. Kusan duk wanda muka sani wadda ta samu naƙuda ya zo da matsala, ta jima tana naƙuda har ta samu matsalar yoyon fitsari, ɗan baya sha. Ga yoyon fitsari, wani miji ma ya ce na gaji da ke, koma gidanku. Abu 10 da 20 a zo asibiti ba za a iya gyarawa ba sai bayan awa 3. In Allah ya taimake ta, Allah ya sa a dace ya ɗauka. Wasu ma ita gyaran baya gyaruwa, duk matsaloli ne. To duk wannan yana ƙara mana bayani akan cewa ne duk naƙudan da muka ga ya jima ba a haihu ba, a garzaya a tafi asibiti. Ita kuma wanda dama ta haihu da yawa, mafi yawanci matsalar da sukan samu shi ne maimakon ɗa ya zo kai ke ƙasa, sai ya zo a gicciye. To kai ne yake iya ya fita ta gaban mace salin alim. Idan ko ya zo a gicciye ai yayi girma da yawa, ba zai iya ya fita ba. Allahumma illa kila ta kwana ta ini dan har ya mutu a ciki, har ya rube. Idan ya rube zai iya ya linke kanshi da kanshi har ya fito. Amma duk wannan matsala ta abu, ita ma tana iya samun matsalar yoyon fitsari. To yanzu Allah ya sa an haihu lafiya. Ai yanzu dai mun gama bayanin cewa duk macen da ta haihu, idan a asibiti ne kafin uwa ya fito za mu bata allura. Ko da ƙaramin asibiti ne, idan ba su bata allura ba za su bata wannan ƙwaya na miso. Mun ce miso ba kafin haihuwa ake amfani da shi ba, bayan haihuwa ake amfani da shi, saboda a samu uwa ya fito ga baki ɗaya kuma ya fito da gaggawa. Saboda idan ya jima bai fito ba, jini na iya ya yanke. To shi ma wannan yankewan jinin babban matsala ce a cikin matanmu. Da yawa suna samun wannan matsalan kuma yana iya kisa. Kuma menene yakan kawo wannan yankewan jinin? Wata saboda naƙuda ya zo da matsala ne ya jima, shi yasa ba ma son naƙuda ta jima. Yana iya sa jini idan ya fara zuba ba zai tsaya ba ƙaƙƙautawa. Daga cikin abubuwan da muka yi magana a baya, ƙarancin jini shi ma yana iya ya kawo, gashi babu, gashi kuma yanzu an haihu sai kuma famfo ya fashe. Me kenan? Shi da kafin a ce wani abu sai a ce zuciya tana nema ta buga, abu da ake ce ma heart failure. Saboda ai zuciya ita ce take sa jini ya gudana a duka sassan jiki. To za ta iya ƙoƙarinta a lokacin da jini ya karanci a jiki, sai ta fara bugawa fin yadda ta saba bugawa, saboda ta samu ta ɗan kai jinin nan da ɗan kaɗan zuwa duka sashin jiki. Shi yasa mata a cikin alamun da sukan ji na cewa jini ya yi musu karanci, shi ta ce tana jin dukan zuciyarta, tana jin kamar zuciyarta yana bugu da sauri. Wata kuma ta rika fama da haki. Duk alamu ne na cewa kila akwai karancin jini a jiki, ko kuma zuciya ya gaji. Hatta ita wannan matsalar da muka yi magana na pre-eclampsia da hawan jinin masu ciki yana iya ya kawo matsalar zuban jini bayan haihuwa. Ai mun ce idan anta ta lalace jini baya iya ya daskare, ko ba haka ba? Yawwa. To inda babban matsalar take kuma na wannan zuban jini na bayan haihuwa shine an haihu a gida. Saboda a lokacin haihuwa shi wa'annan jijiyoyin da ke ba ma uwa kuma yake ba ma jinjiri abinci, cikin minti 5 zuwa 10 ga baki daya yawan jinin mace yana iya fita ta wannan wurin. To ina ake da lokaci har aje asibiti? Kafin aje asibiti ta fita hayyacinta, jini ya kare. Shi sa muke ta faɗakarwa da akan ce a rinka kokari a rinka haihuwa a asibitin. Ko da ko karamin asibiti ne, ko da PHC ne, sun san cewa ya kamata su bada wa'annan abubuwan a lokacin da mace ta haihu, duk dan saboda a samu kan jini ya yanke mata hakan nan. Wata ma a lokacin haihuwan ne, bayan haihuwa zuwa awa 14. Wata kuwa kwana 2, kwana 3, kwana 4 ne sai kuma ta ƙara ganin wani jini. Ai abin da muka sani da jinin biki shine zai ta raguwa, ko ba haka ba? A duk lokacin da kaga ya ƙaru, kila kai tunanin ko al'ada ce, tun ba idan maybe ko kayi sati 3 zuwa wata 1 da haihuwa ba, tunda wasu zuwa sati 3 wata 1 jini yana iya dawo musu, ko ba haka ba? Amma ai ke kin san yawan jinin al'adarki, ki ga jini ya fita fin hankali da yadda kika sani, sai a je asibiti, kila akwai matsala ne. Ɗaya daga cikin su kuma shine kila wannan uwan ne ma bai fita gaba ɗaya ba. Wata ba za ta zuba jini a lokacin ba, sai bayan kwanaki sannan za ta fara zuban jini.
watakila ko ta samu ƙari ne a lokacin haihuwa da ba a san da shi ba a lokacin, sai daga baya ta zo ta fara. Duk cikin dalilin da kan iya kawo jini su rika zuba, fin hankali kenan. Wasu kuma a lokacin haihuwan gida infection, wasu kuma a lokacin haihuwan gida kila hanyar fitan jinjirin ne ma ya yage, tun ba wanda haihuwanta na farko bane ba. Ana ki tsaya, ko a asibiti yana faruwa wannan, ki tsaya lokacin da muke muna dubawa ne mu gani hanyar nan ya gama budewa ga baki daya yadda ya kamata a ce baby a ce ki fara nishi baby ya fito, ko bai gama budewa ba. Za ku ga dummin gigi ce idan tana nishi lokacin nishi bai yi ba. Muna ki daina nishi, ki bar nishi, saboda idan kika ce zaki nishi kuma lokacin hanya bai gama budewa ba, zaki yaga hanya, kuma aka yaga hanya idan ba hankali ba har tiyata sai an shiga saboda a dinke. Babban matsala ce. Amma duk wani abu za a san da su ne idan a asibiti ne, a gida ne za ta iya taɓa rike din amma bata sani ba, sai dai kawai ita zuban jini ana shan wahala. Wasu ma ƙwayoyin cuta ne ya riga ya shiga, tun ba wadda faya zai fashe ba, kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku bata je asibiti ba. Ai mun ce ƙwayoyin cuta za su iya su shiga cikin mahaifa ko, kuma suna iya su ma baby illa. To wannan ƙwayoyin cutan da ya shafi mahaifa sai ya hana mahaifa ta dunkule da kamata ta dunkule bayan haihuwa, ya tsaye da jini, sai ta zuban jini. Wasu har sai an musu tiyata an cire mahaifan nan gaba ɗaya sannan jini zai tsaya. Kuma wallahi tiyata ba mai sauki bace, mu kama in muka ga wannan darewa muke, domin wahala ce. Kana kamawa saboda jini ya tsaya yana barkewa, kana kamawa jini yana barkewa, matsala ce. Shi wannan matsala na eclampsia wato tsinkau, akwai wasu matan da har sa haihu ana dubawa, ba za a ce akwai hawan jini, babu hawan jinin ne, ana duba fitsarin duk babu matsala, amma sai lokacin ko naƙuda ko kuma lokacin ma bayan ta haihu gabaki ɗaya, sannan kila ma ta tafi gida cikin awanni ko zuwa rana ɗaya da komawa gida sai a dawo a ce ta yi tsinkau. Yakan faru irin wannan, ya ɗan fi wahalan sha'ani, amma dai muhim din shine a je asibiti, saboda idan aka je asibiti akwai magunguna da muke badawa. Yawwa na tuna ban yi tsokaci akan abubuwan da ake bukata idan mace ta zo an ce jininta ya hau ba, amma a ta ina ganin da baki da wa'annan abubuwa because it's a lot, wa'annan eclampsia, magnesium sulfate and all those things. Sai abu na kusan ƙarshe za mu yi magana a kai shine ƙwayoyin cuta. Ai mun faɗa cewa garkuwar mai ciki ba yi da ƙwari ko, kamar na jinjiri ne. Mun san jinjiri yana sauran samun infection ko ba haka ba, to haka ita ma mai ciki ne. Wata za ku ga ta yawan mura, wasu malaria. Shi malaria yana son mai ciki, yana son mai juna biyu. Shi yasa idan ta je asibiti mukan bata wannan ƙwayoyin ƙwara 3 ko da ake badawa bayan mace ta gama yin wata 3 na ciki. So nawa ake bada wannan ƙwayoyin? So nawa? 3? Okay, wata fa akwai da aka ba fi so 3? Nawa? Wata ta ce 7 ko na ji kamar an ce 7. An taba baki so 7 ko, ban mamaki ba, saboda a da can muna cewa a bada so 2 ga mai ciki. Aka zo da aka bincike sai aka ga idan aka bada fin so 2 yana rage yiwuwar mace ta samu malaria. Ita kuma malaria ba uwa kaɗai take mai illa ba, tana kashe baby, tana kawo ɓari, shi wannan ɓari da kuke cewa idan an sha ake samu, ba fa wannan ba, tsagen zazzabi. Ai don lokacin da zazzabi jini jikin sosai yana iya kashe baby kenan. To duk saboda waɗannan matsalolin sai aka ce to maimakon a bada so 2 a rika badawa so 3. To a halin yanzu ma muna cewa a bada fin so 3 duk lokacin da mace ta wuce, to duk wata a ci gaba da bata har ta zo lokacin naƙuda. Ashe ba mamaki bane idan wata ta ce an bata kusan so 7. Wato su sun dawa kenan duk wata bayan an wuce wata 3, ba a bada shi a wata da farko na ciki ko wata na 2 ko wata na 3, amma bayan wata na 3 za a fara bada duk har zuwa naƙuda ya fara. Mun fahimta? Yawwa, yana da amfani sosai saboda samun malaria, saboda mun ce malaria. To amma ban da malaria akwai sauran ƙwayoyin cuta ta samu a lokacin da faya ta fashe, ko kuma wasu su ta samun matsalar ruwa na zuba a gabansu ko ƙaiƙayin gaba.
kindirma ko ba haka ba, mai kaikayi. To shi ake cewa toilet infection ko? To amma me haɗa shi da toilet dan Allah? Me haɗa shi da toilet? Yanzu har 'yan mata ma haka suke fama da lafiyan jikinki, hygiene ko shine lafiyan jiki. Ana wanke dross yadda ya kamata, ya sha rana. Yin abin da musulunci ya ce mu yi ko na fitran musulmi. Ana yanke gasun gaba, ana yanke gasun hamata da komai. Bai kamata a ce mutum ya ta fama da wannan matsalan ba. Idan kuma ya ci gaba, kila tana da matsala da garkuwar jikinta ne, saboda da yawa basu ma san suna da ciwon siga ba, sai dai su ta yawan zuwa mana suna fama da wannan kaikayin gaban nan da ruwan gaban nan. Sai Allah ya taimake ta wani likitan sannan sai ya ce bari mu duba mu gani ko siga ne, sai a duba sai a ga ashe ciwon siga ne. To amma banda masu ciwon siga, masu ciki su saboda cikin kawai gaskiya suna iya samun matsalar nan, wani lokaci ya je ya dawo ba domin ba sa kula da gaban su bane yadda kamata bane ba wai kuma domin suna da matsala bane ba, ita ciki ne take zuwa da wannan abin saboda garkuwar jiki ya dan yi kasa saboda cikin da suka samu. Idan kuma yana iya illa shi ma ga mace. Shi yasa idan mace ta samu wannan matsalar, idan ta zo asibiti za mu ba ta magani kuma za ta sha na muddin kwanakin da aka rubuta mata saboda kai ya kuma dawowa. Idan kuma ba irin wannan infection din bane yake kawo ruwan gaban, wasu lokacin saduwa ne ake samun infection din, to shi wannan za ku ga ba ma wasa da shi. Daga ita har mai gidan za a ce su sha magani, wani lokaci har muddin na sati 2, wani lokaci ma har a ce su dawo a kuma dubawa a gani ko cutar ta kau ko bata kau ba tukunna. Amma duk wani abubuwa ba za a sani ba sai idan an je asibiti. To wata kuma a lokacin naƙudan ne sai ƙwayoyin cuta su shiga, tun ba wanda muka ce faya ya fashe ba kwana da kwanaki bata je asibiti ba ko ba haka ba, ko kuma ɗa ya mutu a ciki ta je ƙaramin asibiti ana ta cusa hannu ba ma sa amfani da safan hannu yadda ya kamata ko ba sa goge gaban mace yadda ya kamata, kafin a ce wani abu sai ƙwayoyin cuta su shiga. Ƙwayoyin cuta suka shiga, bayan kwana ɗaya kwana biyu sai ta fara zazzaɓi, ta fara ciwon mara, ruwa ta rika jin ruwa yana zuba a gabanta mai wari, kafin ka ce wani abu sai ka an ce mace ta fice hayyacinta, abin da ake ce ma sepsis kenan. Infection ne, ƙwayoyin cuta ne ya shiga, kuma idan ba a hankali ba zai iya shafin duka sashi na jiki. To inda shi kuma wanda muke samun matsala shine ta je chemist, lokacin ta fara zazzabin ta je chemist sun ba ta ƙwayoyi ta sha, bai yi ba ta je karamin asibiti suka bata wasu ta sha, bai yi ba sannan ta karaso babban asibiti. Ainihi duk mace da ta samu wannan infection din bai kamata a duba ta a karamin asibiti ba, babban asibiti ya kamata a kai ta, saboda kafin ka ce wani abu cikin awanni idan ba haka ba yanayin ta yakan iya ya canza ga baki daya. Shi yasa muka fi so a je babban asibiti. Kuma matsalan ta je wa'annan asibitocin an ba ta magunguna shine ko da ta zo wurin mu muka rasa me za a iya a bata, duk sun riga sun bada abubuwa amma ba a bada shi yadda ya kamata ba, sai a rasa yadda za a yi. Kafin ka ce wani abu a ce sai an bada allurori masu tsada 10,000, 20,000 allura ɗaya. Ai kun ga akwai matsala, amma duk me muke cewa rigakafi ne tafi magani. Ina tsammanin kaɗan kenan daga cikin abubuwan da zan yi bayani insha Allah. Kuma muna fatan Allah ya mana na ba ma antina minti 5. Muna fatan Allah ya karba daga gare mu, kuma duk wani abu da muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Saura kuma tambaya daga baya idan mun gaba duka bayanin mu insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum rahmatullah. Amin ya rabbi. Ya zauna ashe daga baya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Malama muna godiya kwarai, Allah ya saka da alkhairi. Na san da tsofaffin iyayen, kakannin da 'ya'yan da ƙannin duk sun amfana, ko da wanda ma ba su yi aure ba. Ina tsammanin wannan karatu gaskiya ya mana amfani kwarai da gaske. Sai dai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa kar mu mance, ya zauna a cikin kwakwalenmu. Allah ya saka wa malama da alkhairi. Wannan malaman tare take da mu a nan, Dr. Fatima Mahmud, kamar yadda na fara fari a nan ABU Teaching Hospital Shika, a nan take aiki. Allah ya sa ma rayuwa albarka. To sai malama ta gaba.
maka mata.